ce na yi aure bayan na haihu sai na yi alluran tsarin iyali bayan na yi sai auren ya mutu ko ban yi jini ba yau kwana na 50 ba ɗaya ya matsayin iddata take kuma na je asibiti an tabbatar min ba ni da ciki a huta lafiya to kin ga abu biyu kikai kin yi tsarin iyali dan ka aure ya mutu kuma auren ya mutu to sannan kuma yanzu tunda dai kina jini dole sai kin jira ko shekara nawa ne sai sanda jini ya zo tunda ba daukewaye ba kuma iddar mai yin jini sai ta yi jini kuma jinin uku ko da so ɗaya take yi duk shekara sai ta shekara uku in dai shekara 10 take ɗaya sai ta shekara 30 in shekara 2 take yin jini ɗaya sai ta shekara 6 in shekara 5 take sai ta shekara 15 in kwana 10 take ma za ta iya gamawa a wata ɗaya in kuma a wata take yin ɗaya sai ta yi wata 3 in wata 3 take sai ta yi wata 9 saboda haka tunda dai akwai jini shi ba magana wata sai in ba jini ake komawa wata 3 iddar mara jini ko dai bai zo ba ko ya ɗauke ko ba ta yi ko ya daina zuwa to wannan sai ta yi wata 3 kawai sai ta yi aurenta amma in dai da jini to ba magana kuma wata nawa zan gama ko a shekara nawa zan gama sai kin yi 3 yawa to kin ga kenan akwai matsala dole ki ci gaba da sai dai su je su baki makari na wannan allurar in akwai makari sai a baki makari a karya allurar ki da ki ci gaba da jininki waje ce ina wa malam fatan alheri malam mijina yana da saurin inzali to sai yake amfani da hannunsa wajen gamsar da ni mai hukuncin wannan ai ba matsala dama ai ba kawai inzali shine matsalan aure ba hanyoyin duk da za a bi mutukar ba biyu ba da al'ada da dubura su kadai shari'a ta la'anci mai amma ba wannan ba duk wata hanya da za ku bi ba sai an ce 1 2 3 4 5 ba kawai ku dauki ta haram din iya ta haram din biyu ce to in ba ita ba duk wata mu'amala da miji da mata za su yi a tsakaninsu kakka tambayi to kaza da kaza fa mu gaya maka iya na haram din amma na halal din mu san iyakarsu duk wani style da za ku kakka tambaya tunda an gaya maka wanda Allah baya so biyu ne to ka rike wanda baya son in dai ba biyun nan za ka yi ba kakka tambaya ka ce to malam kaza fa to naga ana kaza nau'i kaza ba ruwan mu nau'i miliyan ne ku je ku ta yi amma dai ga iya wanda suka haramta kalas yawa nace malam ɗazu ka yi magana akan biyayya ga iyaye ni ba na yi wa babana amma kuma ina yi wa babata sakamakon wani dalili shine yau shekaru 20 kenan ban taba sa shi a idona ba sai dai a hoto saboda ba ta hanyar aure aka haife ni ba malam nakan yi kuka har in tuna ma da ni wane ne malam mai hukunci na shi ma ko mai hukuncinsa amma na san Allah ne ya jarabe ni kuma ina roƙon addu'ar kamalan Allah ya bani ikon cin jaraba wannan amin daga ɗalibinka mai sauraron karatu to na farko za mu tabbatar maka da abu 4 wanda za su nuna ba ka da laifi kai kuma kaka kuskura wannan abin ya maka tasiri ya raba ka da Allah kamar yadda ka faɗa jarabawa ce kuma ta faru kafin ka zo duniya Allah zai kama mutum da laifi ne idan ya yi zina ko ya ce a yi ko ya ba da goyon baya a yi ko labarin yin ya zo masa ya ji daɗi to kai ta nan duka baka da ko ɗaya ko sannan na biyu shari'a ba ta faɗi me za a yi maka ba da kana da laifi dole sai shari'a ta faɗa ko ɗauri ko duka ko tara amma duk malamin da ya ce maka ai ɗan zina yana da laifi ka ce to ya faɗa abin da za a yi masa a shari'a ko a kashe ko a yi bulala tun dai kana da laifi ayin aka yi maka hukuncin ba shi kenan ka to duka bulala za a yi masa shi dai wanda ya zinan mahaifinsa da mahaifiyarsa wanda su suka yi zina su wannan idan suna da aure ga hukuncinsu in ba su da aure ga hukuncinsu in mai aure da mara aure ne suka haɗu ga hukuncin kowanne idan mai aure da mai aure ne idan mara aure da mara aure ne kowanne an faɗi hukuncinsa amma shi ɗan da aka samu ta hanyar shi mai hukuncinsa a shari'a
kuma da yana da hukunci da manzon Allah ya yi ma ɗan shegen da aka samu a zamanin manzon Allah da annabi ya fara hukunta shi domin mu gani. Amma da mace ta zo da ciki ta ce ya Rasulallah cikin nan na shege ne kai min hukunci, ya ce to ɗan fa ai ba a wa mata hukunci da ciki, ki je ki haihu. Ta yi tafiyarta ta je ta haihu sai ta goyo jaririn, sai annabi ya ce in an miki hukunci kuma wa zai sha da shi, ki je ki shayar da shi. Bayan ta shayar da shi sai ta zo da shi da gurasa a hannunsa don ta nuna annabi ya ma fa gama shan nono har ya fara cin gurasa. Sai annabi ya ce to wa kuma zai rike shi? Mun ga annabi ya bashi haƙi nawa? Haƙi 3. Haƙin a haife shi, haƙin a shayar da shi, haƙin a samu wanda zai rike shi. Yana na a cikin sahih Bukhari. Sai wani sahabi ya daga hannu ya ce ya Rasulullah ni zan rike shi. To sai da annabi ya samu mai rike dan sannan aka wa uwar hukunci. Kuma da aka yi mata hukunci manzon Allah ya mata sallah saboda wannan hukuncin ya tsarkake ta. Ya mata sallah. Umar ya ce ya Rasulullah ta yi zinan za ka yi mata sallah? Sai ce Umar ta tuban da za a raba mutum 70 na mutanen Madina ya ishe su duk su wuce. Har ra'aita man jadat li nafsi halillah, ka taba ganin wacce ta ba Allah kyauta kanta, ba fa kama ta mukai ba ganin ta mukai ba amma ba ta dama ta gudu. Wanda aka ce tafi ki haihu ba sai ta yi tafiyar ta kuma ta tafi ba mai neman ta dawo aka ce tafi ki shayar sai ta yi tafiyar ta nemo wanda zai kula da shi. To wannan sahabin shi da ya karba ya rike shi za a ce ya rike mai, kaga ba laifi ba, aikin lada ma misali yayi. To kaga anan shari'a bata faɗi laifinka ba, laifin iyaye ba zai shafe ka ba, sannan kai ne zaka gina taka rayuwa yanzu. Al'ummar mu ce idan kaddara ta samu yaro aka haife shi ta hanyar da ba aure su ɗauko tsana, har sai kaga shi wanda ya zinan ma da wacce aka zina ta sun wanke kayansu sun sha bula sun shiga cikin al'umma su ana ta tattauna da su. Amma shi ɗan da bai da laifi to kuma shi ake ƙi, ba shi wanda ya zina da ita da ta yi zina ita ya kamata mu ƙi, su ma mu ƙi su akan iya laifin. To sai mu ɗauko ɗan da wannan musifa ta faɗa masa sai ya zama ki muka ɗora wa ƙin. To kun ga wannan ba ƙaramin zalunci ba ne. So da aka ka ai zina, amma aka yi zina ƙaddara ta faru aka samu yaro, to wannan yaron a bashi kulawa yadda ake ba kowane yaro kulawa. Abinda kawai ake saɓani tsakanin malamai akan gadansa ita ce kawai mas'alar da aka ja daga akai, amma kowane haƙƙi yana da shi. Shi ma gadan na ɓangare ɗaya. Shi yasa ai babu usul ɗin da yake da wahala irin gadan ɗan shege. A ce zai ci na uwa ba zai ci na uwa, to me yasa ci na uwar? To ban fa mutum ɗaya na haihuwa? To ya ake zai ci na uwa ba zai ci na uwa ba? Ita kuma uwa fa? Ta ba zai iya yiwa kuma a ce mutum mace ta haihu babu uba ba. Sai ce ba shi. In ya zo ya ce shi ya yi. Na yadda, a yanzu dama muna magana akan laifin zina da aka yi, amma muna magana akan cewa ita uwar da ya ci gadanta, ai shi ma ba ta haife shi ta hanyar halal ba. Kenan haihuwa ce ko aure? Ko? Dalilin gadan haihuwa ce ba aure ba. Aure yake ba da gado ko haihuwa? Na? To shi yasa nace muku wannan mas'alar ilimi ne sosai a ƙarƙashinta. Idan aure ne, ai ita ma ɗin ba auren suka yi ba ta haife shi. Saboda me? Abinda za ka ce ɗa ne amma ba na aure ba. Kalman ɗan akwai ta, amma ba na aure ba shine mas'alar.
to wane ne ya ce ɗan da ba na aure ba zai ci gado ba? ƙur'ani ne ya faɗa ko hadisi? Malamai? Saboda a dinga bin komai a nitse, kan mu dinga bin abu ru kawai. Menene ya jawo aka ce wani malami ne a duniya ya ce wannan ɗan ba za a ba shi gado ba? Da kuma me ya dogara? Ayar ƙur'ani ce ita ce a cikin ayo 6,236 wacce ce aka kafa hujja da ita? In hadisi ne wani hadisi a wani littafi yake? Ko? In kuma ijtihadi ne to ƙiyasi ne to da me aka yi ƙiyasi? To wannan shine abin da ake tattauna tsakanin shi sa Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim suka ja daga suka zo da mas'alar da ba ka da iko ka ture su da nassi ko da baka yi aiki da ita ba. Suka ce a kawo hujja. Kuma sannan hadisin Juraiju da ya zo ya zunguri yaron nan me yace masa? Me yasa bai ce man ummuka ba? Sai ce man abuka, waye babanka? Ya ce ra'i. Ga an kamo ra'i kenan. To wannan mas'ala tana cikin mas'alar ta jijjiga malamai.